Hamza TV. Mu shiga cikin bidiyon ka kuma manta da lakin da subscribe da wannan alaman ƙararrawa. Yauwa a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka magance matsalar wayarka da kanka. Yauwa alal misali wayanka kana so ka yi installing application yana nuno maka ba zai yi ba da sauransu. Duba da ta yana ganin sauran mesajuka ba lalle ka iya responder ɗin kowane message ba. Su mutanen kuma da sauri suke so a yi musu responder, kaga ba zai yi ba. Sai nan bari nuna muku yadda za ka magance matsalar wayanka da kanka. Ya so bai hana kuma mutum zai ringa kula sauran message ɗin. Shiga cikin bidiyon. Yauwa abu na farko shine a ce alal misali kana so ka buɗe WhatsApp yana nuno ma wannan matsala an dakatar da shi kenan. Sannan sai ka yi capturing rubutun da suke kama kamar haka. Sai ka ajiye cikin wayarka ko kuma a ce kana so ka yi install application yana gudo ma application no install irin ba zai hau ɗin nan ba ko. Sai ka yi capturing su dai kamar yadda kuke gani. Bari nuna muku sai ka dawo fuskan wayanka ka shiga wannan wurin kusan kowane waya yana zakuwa da Google ko. Kaga nan sai ka zaɓi photon wanda ka yi wa capture. Alal misali bari in ɗauki wannan. Ga nan. To rubutun sai ka yi koshin shi. Sannan rubutun da ake nuno maka nan shi za ka yi koshi. Sai ka yi copy. To bayan ka yi copy shi sai ka nemo YouTube ɗinka ka shige shi gashi. Voilà. Matsalar to kuma yanke challenge connection ka taɓa nan wajen da ake research ɗin nan sai ka rubutun da ka yi koshi sai ka sa shi nan ka yi colon shi nan sai ka danna research. Voilà kaga daga nan zai kama ka video kaga sunan kala-kala akan yadda za ka magance wannan matsala kenan. Yauwa sannan za ka shiga bidiyo ka tsaya ka dibe shi dalla-dalla yanda ya yi nashi. Kai ma sai ka yi naka haka nan. Yauwa sai kuma wancan da na ce shi ma har wa yau in ka shiga nan. Alal misali yana nuno ma application no install. Gayi yauwa. Sannan wannan rubutun da yake gudo ma application har mu komo nan. Wannan shi ne application not installed ɗin nan gashi sai ka yi copy shi ma. Kana komawa YouTube gashi nan. Nan wajen research shi ma rubutun sai ka yi colon shi daga nan gashi. Gashi kuma nan duka bayanai ne masu magana kan matsalar application ɗin da yake hawa. Gasu nan sannan za ka shiga cikin wani bidiyo ka kalla. Ka kan da seta na shi kai ma sai ka je ka seta naka.